Tauraruwa mai haske 'yar manuniya ce ga tsarin nuni bisa turba mai kakkiya, bisa kyakkyawan hali, tausayi, haƙuri, adalci da son cigaban al'umma na uwar marayu mata da matasan jihar Bauchi. Masarautar Misau ta karrama uwar gidan gwamnan jihar Bauchi Hajiya Dr. Aisha Dr. Bala Muhammad a matsayin tauraruwar Misau. Kan haka Hajiya Dr. Aisha Bala Muhammad sarauniyar Bauchi ta farko ke miƙa sakon godiya ga mai martaba sarkin Misau Alhaji Ahmad Suleiman na wannan sarauta ta tauraruwar Misau. Hakika uwar gidan gwamnan jiha a matsayin tauraruwar Misau za ta zama wakiliyar kasar Misau ta gari wajen kare martaba da kimar ta a kowane lokaci. Allah ya ja kwanan masarautar Misau, Allah ya ja kwanan mai martaba sarkin Misau, Allah ya ja kwanan tauraruwar Misau. Sakon godiya ga mai martaba sarkin Misau daga tauraruwar Misau Hajiya Dr. Aisha Bala Muhammad sarauniyar Bauchi ta farko ta hannun mai magana da yawunta Hajiya Murjanatu Musa Mai Dawa.